sunana Fainisa Aliyu Muhammad. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa a Sa'a TV. Na shiga uku Zara da kota ba kanwata ba ce ba kawata ce da kota Zara na shiga uku wayo Allah na Zara wayo Allah na Zara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Zara ba da ka ni ba abin da Zara Malam babban makaranta. Assalamu alaikum. Ranka ya daɗe, an yi ni lafiya? Wallahi haka ne ranka ya daɗe, abubuwan sun ta'azzara, ni ma abin da na kira an faɗa ma kenan. Wallahi ranka ya daɗe muna buƙatan tallafi. Daga jiya zuwa yau mutanen da suka kawo mun korafi akan ƴaƴayensu sun ɓata, mutane 7 ne. Wallahi abin ya tayar min da hankali matuƙa ranka ya daɗe. Yawwa ranka ya daɗe a taimaka ne. A godiya insha Allah rabbi in Allah ya yarda. Assalamu alaikum. In Allah ya yarda. Okay sir. Thank you sir. Okay sir. Dan wani zo da shi. Me yake faruwa? Another matter again? Hi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin san ke ce ta nawa a wannan al'amarin? Ke ce ta 8. Yanzu maganan jawabin da na gama yi wa oga kenan. I don't know menene yake faruwa akan wannan al'amari. Sai kawo korafa ke. Tun yaushe ta bar gida? Tun da ta zo makaranta tun shagarance ni har yau ban gani ba. Ko ka ganta yau makaranta ya Tsaya. Kina ji? Wannan ba karamin al'amari bane. Saboda haka dole ne a yi zama na gaggawa. Abinda nake so da ke yanzu ki yi hakuri. Za a ɗage zuwa makaranta na ɗan wasu lokuta sai mun tabbatar da mun gano wani al'amari ne yake faruwa ake rasa ɗalibai a wannan makarantar insha Allah rabbi. Saboda haka ki yi hakuri, kin ji? Ki kwantar da hankalinki, ki za ta dawo gida. wani irin haƙuri yallaɓai? Yau yarinya kwanan ta 3 ba ta gida kuma ba ta makaranta ka ce in yi haƙuri. Ai ko akuya na ɗauke ban ganta ba kwana 3 dole ne raina ya ɓaci. Wani irin haƙuri? Ba wani maganar haƙuri. Haƙuri wani iri? In ƴarka ce shuru za ka yi?
kinga hajiya nan fa ba nursery school bane ko primary school ballanta na ki zo kina daga min hankali akan wannan al'amari. Muna iya kokarin mu ga wannan abin an dakile shi, amma kin zo sai fada kike da wanne zan ji? Haba an gaya miki kwantar da hankalinki, ba faɗan yanki ce kawai ta bata ba, ƴaƴan mutane da yawa ne, ke na kika sani. Da Allah hajiya, you have to be careful, maintain your dignity. Ba na san irin wannan, ni na san me zan yi kuma na san kokarin da nake dan ga yaran nan sun dawo, amma kin zo kina faɗa? Ba na san irin wannan. Shikenan mu zuba mu gani, za mu hada police station. Saboda gajar hakuri, ni ina da yakinin wannan gwamna ba zai bari wannan abu ya ci gaba da faruwa a wannan ƙasa ba. Da izinin Allah komai zai zama tarihi. Abdullahi, wai ka san me yake faruwa a makarantar nan kwanan nan kuwa? Wato, aƙalla a cikin wannan satin a wannan makarantar tamu an nemi ɗalibai aƙalla guda 7 an rasa su. Wannan al'amari yana matuƙar ɗaga min hankali. I don't know why. Kuma ka faɗa wa shugaba? Yes, of course. Na faɗa masa 3 days kenan, amma har yanzu ban ga calling ɗin shi about that issue. Abin it made me surprised. Wallahi sosai abin ya dame ni. Wannan mataki kaga ya ɗauka a game da to tunda na kira na yi complain akai yace zai kira ni, har yanzu ina waiting kiran shi amma shiru kake ji, ba kira ba komai. Wato Allah cikin ikonsa direba na kawo kuma ta ranar ba shi da lafiya sai ta zuwa kanta tunda ta zo yau kusan kwana ba mu ganta ba labarinta. Mun zo makarantar nan ya fi a kirga, to ban sani ba ko magana ta ji kunnanka ko ba ta zo ba. Mahaifiyar mu hankalinta ya bala'in tashi, shine nace yanzu bari in zo in same ka da kaina na ji ya ake ciki. Wato wannan al'amari da ka gani kai ne mutum na 8 da suka kawo ƙara akan irin wannan al'amari. Abin ya ki cinyewa, hankalin makaranta ya tashi. Yanzu haka presently da ka gani meeting din zamu je ne akan wannan al'amari, amma dan Allah ka faɗa wa Hajiya cewa in Allah ya so ya yarda alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran ƴaƴayen da aka rasa za su dawo. Za mu yi iya ƙoƙarinmu mu ga mun dawo da su hannun iyayensu, kuma a ci gaba da addu'a don Ubangiji ya kawo mana ɗauki akan wannan al'amari, don ba ƙaramin al'amari ba, amma ka tabbatar da ka faɗa wa Hajiya. Ranka ne yanzu kana so mu kwantar da hankali. Yes, of course. To shi ke nan Allah ya san jinin Hajiya. Insha Allah rabbi yayaye za su fito, kuma dan Allah ka ƙara haƙurƙutar da ita. Amma kuma muna cikin tashin hankali. Kar ka damu, ba ku kaɗai ba har da mu. Gaba ɗaya kowa da kowa ya damu, abu ne da ba a saba yin sa a wannan ƙasa ba, yau gashi ya taya hankalin mutane ba zai tashi ba. Amma in Allah ya yarda wannan abu zai zama da tarihi. Kaji a yi haƙuri a faɗa wa Hajiya. Insha Allah na gode, zan tafi wurin mutum. Okay? Tashi lafiya. Shi kenan. Na wuni. Lafiya? Ba lafiya. Yalla bai da ana cigiya na kawo. So, Wallahi ya ta ce kwanan 3 tun da ta makaranta shiru. Tun yanda ke gani in ji daɗi a rayuwata, ban da uwa ban da uba ban da wata ya ce ita. Dan Allah ga hoton yari taimaka min yalla bai. wannan shi ne hoton Shi ne nata? hoton da yalla bai taimaka min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ne, batan dan mutum ba wasa ba. Gaskiya
gaskiya ne wato hajiya ina ba kusan ke ce ta shida a waɗanda suke kama ni ciki akan cewa ba su ga yayin su taimaka mana dan arewa kuma yanzu haka magana da nake da ke mun shirya rahotanni mun kawai 'yan sanda kuma su ma na san suna iya bakin kokarin taimaka mana kuma kuma muna iya bakin kokarin saboda haka abin da nake so da ke hajiya ki haƙuri insha Allah za mu iya bakin kokarin mu ga an gano da yayan ku domin ina tabbatar miki da cewa a wannan jiha ta ba a satar mutane kuma ba a kidnapping ba mu da wannan matsala sai dai ko muna tunanin wata matsala ta daban da sa a ɗauki sijin kuri su da gida ba ba ku zan biya ba ki kuma insha Allah da an gano da ya ɗauki ba ku ne a yi addu'a kawai insha Allah ba ku ga an samu ba ku mai a yi addu'a kawai a yi addu'a Allah ya